amfanin man tafarnuwa guda 17 da magunguna guda 27 da yake yi. Barka da zuwa tashar cuta da magani TV. A wannan tashar za mu dinga kawo muku magungunan cututtuka kala-kala na gargajiya da yadda ake hadawa da kuma yadda ake amfani da su. Tafarnuwa dai tana ɗaya daga cikin tsirrai mafi amfani waɗanda duniya ta daɗe tana amfana da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa tana da amfani, sai dai baya cinta saboda dalilin warin da take da shi. Wata rana an ba shi kyautar wani abinci wanda aka haɗa da tafarnuwa, sai bai ci ba, ya aika da shi zuwa wajen Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara yarda da shi. Sai Abu Ayyub ya ce, "Ya Rasulullahi, kai ba ka san shi, amma ka aiko min." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ni ina ganawa da waɗanda kai ba ka ganawa da su, wanda yana ganawa da mala’ika Jibrilu, su kuma mala’iku ba sa son duk wani abu mai wari." Ga wasu kaɗan daga cikin fa’idojin da tafarnuwa take ɗauke da su, kamar yadda binciken masana ya tabbatar. Na ɗaya, ciwon daji. Duk mutumin da yake fama da ciwon daji ya yawaita amfani da tafarnuwa, insha Allah zai samu waraka. Idan ciwon kansa ɗin a kan fatar jikinsa ne, sai ya riƙa shafawa a jikinsa bayan ya sha cokali guda tare da zuma. Idan kuma sankaran mama ne wanda mata suke fama da shi, to duk matar da take fama da wannan ciwon ta riƙa yawan yin girki da tafarnuwa kamar jollof rice ko pepper soup da sauransu. Sannan ta riƙa shan tafarnuwa wacce aka gauraya tare da man habba, kuma tana shafawa a jikin maman, insha Allah za ta warke. Na biyu, cutar basir. Duk wanda basir yake damunsa, ko yana shan wahala wajen fitar bayan gida, ko kuma masu yin bayan gida da jini, ko masu fama da kumburin ciki ko ƙaiƙayin dubura, ga wani albishir gare ku. Ka je ka samo tafarnuwarka mai kyau, kamar guda biyu ko uku manya, ka cire ɓawon sannan ka bayar adaka maka fura da ita. Sai ka samu nono mai kyau ka sha wannan furar da shi, insha Allah a wannan ranar ko washe gari duk za ta fitar da basir ɗin da ke cikinka, kuma za ka samu lafiya da izinin Allah. Sannan kuma ka riƙa gauraya man tafarnuwa tare da zuma kana sha kullum da safe, insha Allah kai da basir kun yi sallama. Na uku, sanyi ko kumburin jiki. Duk mutumin da sanyi ya kumbura shi ko kuma sanyi ya ratsa shi, kullum hancinsa baya rabuwa da majina, shi ma ga albishir mai girma. Ka samo ganyen na'ana'a ka dafa tare da citta, sannan ka zuba man tafarnuwa cokali guda a ciki, ka sanya zuma sannan ka sha. Haka za ka riƙa yi har sati guda ko zuwa kwanaki 10, kuma ka dinga shafa man tafarnuwa a jikinka. In Allah ya yarda, jikinka zai saɓe, sanyin zai fita, kuma za ka warke. Na huɗu, shi ne sanyin ƙashi, wato rheumatism kenan a turance. Masu fama da sanyin ƙashi ko kuma rikicewar gaɓoɓi, kuma ga naku. Ku samu man tafarnuwa mai kyau, ku gauraya shi da man habbatus sauda, sannan a ɗora shi bisa wuta mai ci a hankali. Idan ya yi kamar minti 5, sai a sauke. Wannan man mai ɗumi za a riƙa shafawa a jikin ƙafar ko bayan ko kwankwaso ko ƙafar da take ciwon, insha Allah ko da ciwon bayan ya fi shekara 10 ana fama, to za a samu lafiya da izinin Allah. Na biyar, hawan jini da ciwon zuciya. Bincike ya tabbatar da cewa tafarnuwa tana narkar da mummunan kitsen nan na cholesterol, wanda shi yake toshe ƙofofin zuciyar ɗan adam, har ake samun hawan jini ko ciwon zuciya. To, tafarnuwa tana narkar da shi, kuma tana buɗe duk hanyoyin da suka toshe ɗin, sannan tana tsaftace jinin jikin ɗan adam baki ɗaya. Kuma ana so masu fama da hawan jini su yi wannan haɗin domin samun kuzari da lafiya. A samu ganyen zogale ɗanye a dafa shi tare da tafarnuwa
bayan an tace shi kafin a sha sai a sanya man zaitun cokali guda a sanya zuma sannan a sha kuma a yawaita cinta a cikin abinci yau da kullum insha Allah za a dace na shida typhoid fever wato zazzabin hanji da kuma ulcer duk masu fama da wannan larurar ga magani nan da yardar Allah ka rika shan cokali guda na tafarnuwa gauraye da zuma kullum da safe minti 30 kafin yin breakfast insha Allah wannan zai ce duk ƙwayoyin cutar da ke cikin cikin haka nan masu macijin ciki ko tsutsar ciki su ma tsutsotsin za su mutu kuma za su fita da izinin Allah haka nan ma masu fama da gyambon ciki su ma za su samu saukin ta idan suka bi wannan hanyar kuma su rika sanya cokali guda din na man tafarnuwa a cikin dukkan abincin da za su ci ko kuma a rika dafa abinci tare da ita na bakwai ciwon hanta tafarnuwa tana ba ma hantar dan ya daga cututtuka kuma amfani da ita yana hana kitsan nan na cholesterol taruwa ko ginuwa a jikin hanta ballantana har a samu matsalar ciwon ciki ko kumburin hanta masu ciwon hanta su rika shan man tafarnuwa ko garinta wanda aka cakuɗa da zuma insha Allah za a ga abun mamaki wato samun lafiya cikin kankanin lokaci wannan sadaukarwa ce zuwa ga dukkan jama'ar musulmai maza da mata masu fama da lalurar rashin lafiya duk wanda ya jarraba ya dace tukuncinmu a kansa shine yayi salati da taslimi guda goma ko sama da haka ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya kacal yanzu ya rage ku yi shine ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci